a danna mana subscribe domin samun sabbin bidiyoyin mu. Masu kallon barkanmu da sake haɗuwa da kuwa cikin sabon bidiyon mu na yau. Wannan course ɗin HTML crash course ɗin Hausa. Kar ku manta dai abin da ya kamata na farko ko shine ku fara danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ga waɗanda ba su yi ba. To wannan ne course ɗin wannan kusan shine bidiyo na uku a wannan course, wanda bai kalla ɗaya da na biyu ba sai kuma ya kalla domin ya ci gaba da following wannan channel. Yanzu za mu insha Allah za mu ji da ƙarshen wannan course, za mu je da HTML da CSS, insha Allah za mu kawo muku har JavaScript na, amma wannan muna kan shirya ma tukunna. To kana cika ku da tsoro cikin bidiyon mu na za mu ci gaba da nan ka tsaya a baya, da za mu ci gaba daga elements, muna kan wasu elements ne. To element da za mu yi da zuwa yau suna nan, zan ɗan nuna muku su yanzu. For instance, ka manta wannan division ba ma ni din nashi yawa, kunnen shi ma za mu zo kan shi, amma ban wani din nasu kenan. Wannan za mu saka my website, sai mu saving, manta HTML class 3.html. kar ku manta da wannan sa.html nan domin shi ne extension na file. yawa to mun sai file namu, idan muka zo za mu same shi next time, kun gane. to kana cika ku da su yanzu abin da za mu fara yau, za mu dealing da wasu tags ne kamar su sub da soup. wannan SUP din sub kenan yana nufin superscript, SUB din yana nufin subscript. to bari da mu da apply na shi wani, so sun yi paragraph sai mu ga za mu ci gaba. Paragraph ba shi ga wani sentence za mu aiki da shi the formula for carbon dioxide is CO, and now we have sub, undo. And yes, the formula of carbon dioxide is CO2. Sai mu linkin na shi waya, sai nan kuma the exponential initial animation. An exponential number is a number raising a power. Example, and zero drop when you go now. Example, same as the command 2, same as CUP, sai mu saka wasu kenan. to wannan tags din kenan mun yi dalilin da sub SUB da su kenan mun yi running a yadda riga mu kun lura wannan CO2 din to din ya zo kasa bayan ga yadda yake nan mu saka shi a cikin SUB. to sai kuma wannan 2h2 din nan ga nan 2 din, amma kun lura cikin bracket din ga yadda ya zama. to wannan shi ne cikin waɗannan tags guda biyu. sai kuma ina son da yi magana kan wani abu. HTML shi baya allowing white space. yanzu kamar nan ka zo instead of kasa space sai ka saka spaces da yawa, to HTML zai ignoring. kun gani between a da power din nan an saka space wanda ya kai 6 ne ma. to but HTML shi idan space ya fi daya baya ɗauka, sai shi space ya fi daya. idan kana son ka adding space haka da ka saka like 3 sai space na kaci. to an kullu ya ba da space a tsakanin su, amma idan har ba haka kai ba ta yadda za ka samu. yanzu ba zan ce print tag din shi ne aikin shi, kuma space ne kawai aikin wannan tag din shi, wannan print tag. to zo tag da za mu je na gaba, bari mu saka su gaba ɗaya ya apply nasu white space 3
kun lura mali an sa komai bana abin sa is the result of the site kuma ne so in kuma na kare spaces shi ma in kun lura ya sa da kuma ta kuna sai zan sannan ku regular updating file domin kar aikin ku samu matsala. To tags da zamu je na gaba wasu rabi ne wanda they are very useful gaskiya ya kamata you should be used to it every time. To tag na farko shine break, line break shine like kamar karen na enter ne idan kana typing. To amma shi HTML baya accessing wannan yanzu kamar kai haka kai enter kai run kuma still ya fito a layi daya, but HTML abin da zaka yi da shi zo like kana son kai breaking daga nan zaka spacing sai ka create BR sai ka saka anan shi open tag ne kai BR sai ka sa wannan ka koma ciki sai ka rufe a ciki. Wannan shi opening tag ne kuma shi closing tag ne kan shi kullum ya saba tsakanin this is the result of isa in ya sauka kasa kun gane ne kuna fahimta. Kawai matsalan shi baya accessing white space ne kuma yake enter ma bai zai dauka ba sai dai ka yi using wannan tag din shine abin da zaka yi in kai wannan sai sauka kasa kuna fahimta. Sannan yan tag din kuma da suka mun azumin paragraph nan biyu ne this is the result of this site again. To yan tag din da zama iteration kuma shine HR tag kenan for drawing a horizontal line da ka HR horizontal line da kuma ta shine line da yake kwance vertical shine wanda ke idan kai kun ga ba ka layi ta da ta tsakiya wanda ya raba ma waɗannan guda biyu. To shi muke magana yau wannan HR da kuma BR ɗin wannan for line break ne kai su manta su ba su da closing tag, opening tag ne mai zaman kanshi sai ka saka wannan slash na closing tag ne. In ka lura bambancin opening tag da closing tag slash ne, to shi in ka bude maimakon ka rufe sai ka sa slash din ka ji shine yadda za ka yi shi kenan. Sai kuma wani karin bayani da nake so ne game da bidiyon da ya gabata, ba kuma ta fa bidiyon da ya gabata mun yi discussing wannan kenan ana italic text ko ba ka ba. To shi idan ka saka shi ajiye shi kawai paragraph zai dan kwanta ne haka in kun lura wannan paragraph in ya kwanta ba ma dole sai paragraph ko word guda ɗaya zaka yi sama. To akwai abin da yake alternative nashi wanda mun baka aiki da aidin da zaka iya shine emphasis. A bidiyon da ya gabata na mention nashi na kira shi sai da na ce sai bidiyo na gaba insha Allah. To yanzu ne yake suna dan yin magana kan shi ma dai kusan aikin su duka iri ɗaya ne. To na kawo maganan wannan ne domin karka kalla wani wuri ka dan samu confusion, sai sa kawai na kawo don in baka bambanci tsakanin su. Bambancin kawai tag ɗin ne amma kawai aikin su gaba ɗaya ne. Idan ka sa ai ko kuma nan ma ka sa ai duka still result da ka the same result da ka samu da in ka saka em ne a cikin wannan ka sake ka zo closing tag ka saka em duka abu da suke nufi. Kawai na kawo su ne for just simple explanation don karka kalla wani wuri ka zama ba kauya kai. To ku ci gaba da yi da bin wani channel insha Allah za mu ta kawo muku bidiyo. Mun gode da kallon bidiyon mu.